rayuwa na nada ina noma ina samu 50,000 zuwan boko haram yanzu sun bata mana hanya sun bata mana dukiya komai ya hau yayi sada yanzu bana kasuwanci ina zanne wata rana daya aka zo aka kira ni tare da matan kauyen mu yi aikin kifi mun sai kifi sai mu kawo gishiri mun zuba sai mu kashe su sai mu yanke ciki din mun wanke ciki sai mu doka tsinke muna gyarawa mun nannade sannan za mu doka mu kai inda za mu gasa mun kura uta a waje sai mu kawo utan a ciki sai mu zuba gawayi mun zuba gawayi sai mu sa utan in kifi ya zo ya gasu sai mu zo mu cire mu sa a wurin tulare sai mu sa kayan kamshi mu tularar da kifin nan in yayi sai mu cire sai mu kai inda zai sanyi sai mu doka mu sa a package mun sa a package sai mu aje mutane masu saya sai su zo mu saya mu ba su kifi wannan kifi da muke gasawa mun ji dadin shi muka dan yi hada baki mu mata muka tara kudin muka ci akan da zamu aje shi riban mu muka ce to bari mu sai wannan shinkafa da muka sai wannan shinkafa zamu bari gaba kadai in Allah ya sa shinkafa yayi daraja shine zamu sayar sai mu dan taimaki gida da shi yaran mu kuma da su samu sai amfana cikin makaranta da shi da fatan Allah zai taimake mu nayi farin ciki kore da gaskiya domin yanzu ina samu kudi yanzu yaran na ma suna jin dadi kuma ina jin dadi mai gida na ma yana jin dadi yanda aka ba mu wannan sana'a muna samun kudi muna biyan bukatun mu na cikin gida aikin gona da wannan kudi na samu nayi harvest ina sa mutane a cikin gona suna min aiki da shi nayi godiya nayi farin ciki sosai domin wannan kudi ya taimake ni ya taimaki iyali na kuma nagode sosai